Assalamu alaikum, barka da shigowa cikin wannan bidiyon. A bidiyon mu ne za mu nuna muku wasu manya-manyan sirrika guda uku a cikin Facebook wanda ba kowa bane ya sani. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana alamar subscribe, sannan kuma ya danna mana alamar ƙararrawa. Dawowa wa'annan sirrika da guda uku da zamu nuna. Na farko zamu nuna yawanci za ga mutane ana yawan tagging nasu wato a Facebook. Za kalla kai posting a profile ɗinka, amma tunan da mutane suka yi tagging naka su gaskiya sun fi hoton da mutum yake yin posting profile sa. Saboda a rana mu wani zai yi yana posting uku guda biyu, amma za ga a cikin posting da zaka guda uku zaka samu mutane sun yi tagging na posting ɗinka kusan guda 20 a cikin guda kuna. Ina maka yayin da zaka hana wannan mutane su tana targeting naka. Za mu na muku misalin wanda ya kulle targeting nashi da wanda bai kulle kuma targeting nashi ba. Kuma wanda za mu nuna maka yanda kulle contacts ɗinka a cikin duka Facebook, wato yanda kulle abubuwan da suka shafi wanda kai kaɗai za a aje su ka gani ba tare da sauran mutane sun gani ba. Kila akwai wanda idan ya gani zai iya sanadiyan ka zai iya ma hacking na Facebook account ɗinka. Wani kuma da mu nuna muku shine yadda zaka friend naka ko sun kai guda 5,000 ya on friend nasu, sannan kuma ka samu likes a cikin sauki da wannan abubuwan da mu namu guda uku. Kada mu cika kawai su mu za mu shiga cikin bidiyo. A bana farko zan fara da yanzu mu bude datan mu ne. Gashi nan zan bude datan mu, zaka je ka nemi application na Facebook naka, zaka shiga. Gashi nan zamu shiga namu kamar haka, zaka jira shi ya shiga. Gashi nan misali ya bude ma kamar haka. Bari mu je filin searching, za mu nuna muku wato wanda aka yi tagging nashi. Za ku kalla yawan adadin post nashi da yanayin mutanen da suka yi nashi. Gashi nan kuna ga mun shiga filin searching nan. Bari mu ga waye za mu yi searching nasa. Bari mu gwada sa Aliyu something dai. Gashi nan wani ya fito mana Aliyu Sani. Bari mu gwada shiga. Gashi nan kamar da gani friend na ne ma. Gashi nan dai kamar da gani mun shigo cikin profile ɗin shi. Gashi nan kun kula ma kamar yana online. To gashi nan dai da kuke gani wannan, gashi nan dai kun tabbatar da cewa wannan ba posting nashi bane. Wannan gashi nan an rubuta ga it with Zenith holders and 29 others, wato alamar mutum 29 wannan yayi tagging nasu zuwa account ɗin mutane. Gashi nan za ku gani duk ba posting nashi bane. Kula daga nan duk muna da jiya duk ba posting nashi bane. Go Facebook na kamar haka nuna maka, za ka kalla wasu layuka guda uku a saman nan, za ka taba su. Gashi nan za ka ga settings su fito, sai ka je ka nemi asalin setting na Facebook, za ka shiga kamar haka. Gashi nan za ku ga settings rubututtuka da yawa settings sun kawo mu. Gashi nan za ku ga akwai na ka rubuta profile and targeting, wannan shine za ku danna shi. Gashi nan za ga rubututtuka da dama. Gashi nan who can post on your profile. In har baka saba za ka naka ne yana friend, wato waye zai maka posting a cikin profile naka, sai ka bar shi a only me. Amma in naka yana only me ka bar shi, in kuma yana friend sai ka da shi only me. Gashi nan za ku nan a rubuta tagging. Gashi nan who can post you are targeted in on your profile. Gashi nan yana everyone ina za ka yi mai da shi friends of friends, ko kuma za ka taɓa nan simu sai ka sa shi only me. Abu na mai matuƙar amfani ma tagging na. Gashi nan na review tag people at your post before the post appear on Facebook. Wato anan za ka duba posting ɗin ne ko da an yi targeting naka, sannan posting ɗin zai watsu a cikin Facebook. To sai ka duba in ka same shi yana on, in sai ka bar shi a on, in kuma yana off sai ka da shi on. Na kasan shi nan ma haka duka sai ka da shi, za ka da shi on. To daga zaran in ka da shi haka, in dai har mutum ya samu yayi targeting naka, wannan targeting naka dai, sa'annan in ka ga dama sai ka tura shi a profile naka. In ka ga kuma ba sai ka za ka tura shi a profile naka ba, sai kai cancel din shi. Abu na biyu kuma da mu nuna muku shine yadda yawanci mutane za ga friend na suna da friend sama da 5,000, sama da 3,000. To da ma Facebook din ina ga friends 5,000 yake dauka. To za ga wa'ansu mutane suna da friends 3,000, 4,000 har masu 5,000 ma, amma za ga baya samu like da yawa. Abin da yake jawo kasancewar idan kana da friends da yawa a baya,
to friends din nan ba lalle bane idan ka adin nasu abai ba lalle bane kowa ya ci wannan din ka ce ba da amfani da wannan account da yake da shi. To kaga zai je buɗe wannan account da je adin na wa'ansu can friend din ya manta da wannan din account din nan wayan din da getting page din shi ko kuma ta bata ko ya daina hawa. Abun da zaka yi da shi ne zaka zo ka taba filin profile naka kamar haka. In ka zo ka taba filin profile naka kamar haka zaka zo misali ga friends naka nan ga wakili, in ka zo ka taba see all friends din nan gashi nan sai ka duba see all friends ga sunan friends in ka ga kwaya daya sai ka taba kan mutum. In har mutum ka ga alamun kaman baya hawa sai ka danna nan gashi nan, wato gashi nan alamun mutumin nan gashi nan zai nuna maka abubuwa da sai ka danna on friend din nan wannan mai jan na kasa. In ka danna daga zaran ka danna to wannan ya zama ba friend naka ba. Sai ka dawo nan, in ka ga nan sai ka fito waje. Abun da ka fito waje zaka zo ka duba nan gashi nan kuna gani wani ya first 12 minute gashi nan yana da like guda na ku gani yana da like kusan guda 12. sai ka danna nan fil naka dan alaman hannun nan dan ka danna shi gashi za ku ga kawo muku friend na shi duk wanda suka danna wannan like din nan alaman kenan a cikin mutane 12 da posting a yanzu 12 minute din nan za ku kalle su ne wa'annan a online. Sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya kai adin nasu saboda su ne suke active yanzu haka nan su suna kan yin friend. Abu na kuma da damu nuna muku shine yadda ake zaka boye friend naka ko da sun kai guda nawa ne, irin wanda baya son kana da friend sai ga mutum yana shiga cikin friend naka ya ɗaya friend ba zai zaka boye shi ne sai dai a nuna masa cewa ya je ya duba adadin friend din da yake da shi a friend ɗinka su kaɗai zai gani. Abun da ka fara shi ma za ka ƙara taɓa nan ne, in ka taɓa nan za ka ƙara zuwa inda muka shiga a bayan nan ne ɗazu privacy setting nan. Bayan ka shigo privacy setting za ka kalla rubutun da dama irin wanda muka ce ɗazu sai amma anan za ka duba for privacy setting. Gashi nan kuna ga privacy setting nan akwai rubutu nan sai ka zo ka nemi akwai inda ka rubuta who can see your friend list. Gashi nan who can see your friend list anan wato wa zai ga adadin friend naka. Gashi nan yana public yana only me amma in baka sa ba zaka zo ka samu naka yana public wato kowa da kowa kenan zai iya ganin friend naka amma sai ka saka only me shikenan ka kula friend naka. Bidiyon na ya burge ka muna bukatan ka danna mana like sannan